Suturar so, suturar so, suturar so, suturar so, suturar so. Suturar so, suturar so, suturar so, suturar so. Assalamu alaikum. Abida. Ya kuke? Ya gida? Ya su mama? Su kawo? Oh. Kina hanya? Aini na zata ba za ki zo ba. Dan na ga an bude school naku. Almost yara ma sun yi resume. Ashe za ki zo? Karki damu, ai na yi magana da kawu kuma na gaya masa cewa a gidana za ki zo ki zanna. Tun daga gidana ga university ba su da rata, aikin gani ba amfanin zama a campus. Oh, in the next 1 hour. Ba da sai kin zo, Allah kawo ki lafiya. Tana kitchen ma, da nan naga ta shiga ta kitchen tana dan tana sarrafa na. Lafiyar ta kalar sha ne. Ba da amma ina fara. Sai kin zo. Abi da 'yan makaranta. Suturar so, suturar so, suturar so, ko me zan yi dole sai da ke. Baby, me kike nema ne? To yana abu ne. Wallahi baya nan a nan ka. To wai shi me kike nema ne? Rike min. An kalle shi ba na yanzu nan fa ina aiki fa da shi kuma na neme shi sama da ƙasa ban kalle shi. Kawai ma yayi. To ki duba kasa mana. Baby, dan Allah dan Annabi ki faɗa min me kike nema.
Yanzu dama baby tun ɗazu kan yana hannunka shi ne ka bar ni nake ta shan wahala. Wuka? Ba ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai! Ai dole ma na kira malam. Dole na kira malam ya zo ya yi ma wannan yarinya doki saboda gaskiya ina tunanin kamar akwai ajanu a kan yarinya. Akwai ajanu. Ka shigo da wuka. Tabbata wallahi wuka. Wata bin wuka na rike mata yanzu tana zargina da cewa na rike bukatun ɗazu ta ne wa. Me kama? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah ta malam. Ni ne Adnan. Wallahi malam akwai dan matsala ne a gidana kuma gaskiya tun ba yau ba nake tunanin na zo ko kuwa na kira saboda ka zo ka duba min wannan matsala. Wato aka rama kallahu wato matata ce gaskiya na kasa gane al'amuranta. Ji nake kaman abubuwan da take yi kwaɗan a yan kwanakin nan kamar akwai matsalar aljanu ko ya da sauransu haka. Kwarai kuwa. Shi yasa na ce to bari in kira ko za ka samu dama ka zo ka dan duba mana lamarin aka rama kallahu. Gabar ta malam. Kwarai kuwa. Ok, to na gode. To sai ka iso. Sai ka zo. Na gode malam. Allah ya saka da sai. Na gode malam. To shi ke zan zanna gida zan jira ka. Madalla. Wa'alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abida, ashe ke ce? Kin san lafiya? Lafiya, kalau ya gida? Ya su kawo? Ya su mama? Kai gaskiya kin sha hanya. Wallahi ta rake ba za ki zo ba. Na ce ga an buɗe makaranta kuma ina bar Allah nan shiru dai. To kin bar su lafiya? Kai san da zuwa. Wallahi tana ciki tana dan girge-girge. Mu shiga mu karasa ciki. La ga yan alat ne. You're welcome. Hey, sannu zuwa. To wa zai shigar muku da jakar? Oyo Allah kai barka sannu da hanya. Every home tells a story, but what story does your furniture tells? Gida ba gida bane sai kayan ɗaki sun ba da armashi. Zuciyar mai gida tana hutawa ne. If you have a bed fit for a king, a chair worthy of a queen, and quality appliances that speak of class and comfort. Kamar mafarki ko? To, anan Hajiya Gado Furniture Gallery muna mayar da kowane mafarki gaske, inda kayan ɗakin mu ke magana da annuri. Whether you are starting a new life or upgrading your space, let your home reflect your dreams. Hajiya Gado Furniture muna da kayayyaki kamar haka: plasma TV mai kyawun gani,
katifu masu laushi kamar hoda, kujeru masu armashi kamar alkawari, gado mai daraja kamar masarauta da ma sauransu. You can visit us today at our head office, Shona Church, Maitumbi Road, Mina, Niger State. Or you can call, chat with us on our social media contact 070 63 35 96 60 or 081 60 96 66 50. Daga Mina ne muka fito, amma duniya ce birninmu. Muna saya, muna sayarwa, muna kawo muku kayayyakin alfarma cikin farashi mai sauki. A nan Hajiya Gado Furniture Gallery, elegance meets comfort, because you deserve more than furniture, you deserve luxury. Sai kun zo. Furniture tana a nan Jamina a daidai New Market Mina, za ku gano ta. Kayayyakin ɗaki abunta na da rahusa. Hajiya Gado tana da saukin kaya. Hajiya Gado Furniture muke waki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Suturar so, suturar so, suturar so, suturar so, suturar so. Suturar so, suturar so. Masha Allah, Masha Allah. A gaskiya akwai babban matsala fa. Akwai matsala sosai ma. Haka ina son zan yi magana da kai a waje. To Matsala. to ba komai. Tashi ku shiga ciki. Malam, ka ce in mun fito waje za ka yi bayani. Me yake faru? Gaskiya ne, akwai babban matsala ne. Matsala kuma malam? Sosai ma gaskiya. Matsala ta me? Matanka ta haɗu da mugayen aljanu, manya-manyan aljanu baƙaƙe. Babban matsala ne gaskiya. To malam ya za a yi? Yanzu dai tun da kai ne, za mu san yadda za mu yi. Insha Allah za ta samu lafiya. Za mu san yadda za mu yi bakin ƙoƙarinmu, za ta samu lafiya. To alhamdulillah. Sai dai akwai tsare-tsare kuma wanda dole sai mun bi su. To. Kamar su me kenan malam? Ina da buƙatar akwai wani tunani babba. Ina da buƙatar shi gaskiya. In za a samu a kawo mana shi. Akwai rubutu da za mu haɗa sai a kawo wanda za ta yi amfani da shi.
To malam, duba da ayyuka sun yi yawa. Kana gani kamar nawa ne wa'in abubuwan duka za su kama don saboda in bada kuɗin su a siyo su da. Wannan ba wani babban matsala ba ne. Ba za su wuce 20,000 ba. To ba damuwa. Yanzu zan tura maka 25,000. Idan ya so sai a haɗa komai da komai, zan zo har gida in karɓa. Zan zo a fara amfani da shi. Ba matsala, ba matsala. Yanzu bari in tura ma 25,000 sai ka kira min account number. An samu. Yawa gashi. First Bank ko? Yes. Shi ne. Shi haka. Na tura. Ok, ba damuwa. Na gode. Yawwa. Allah ya saka da alheri. Amin. Insha Allah zan zo har gida in karba. Ba matsala. An jima ko gobe. Ok. Izinin Allah. Na gode. Allah ya saka da alheri. Amin. Suturar so, so, suturar so, so.